Allah sarki rayuwa kenan. Yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. ‘Yan amana, ku kalli fa Marc-Andre ter Stegen. Loan fa zan kai shi a watan Januwarin nan da za mu shiga. Kuma Girona zan kai shi. Dabu shi ne post goalkeeper nawa. Ba ni da abin tinƙawo kamar Sa'ada. Amma yanzu wai shi zan ɗauka in kai loan. Saboda a yanzu ba abin da zai mun. Ya gama mun abin da ya mun a baya. To kawai mu yanzu fatan da zamu yi wa Marc-Andre ter Stegen a Gironan da zai je, zamu mai fatan Allah ya sa karkashinsa ya dawo kamar yacce muka san shi. Duk dai da tsufa ya cin mai, sai dai kawai a ɗan lallaba yanzu. Kuma a yarjejeniyar da aka yi mai na zuwa loan Girona, an ƙulla yarjejeniya za su iya siyansa. To ba abin da za mu ce ga ɗan wasan nan namu Marc-Andre ter Stegen, ‘yan amana, sai dai mu mai fatan nasara a rayuwarsa a kodayaushe. Saboda gaskiya ya taimake mu, ya yi mana namijin ƙoƙari, kuma mun ɗau champion lin da shi. To ‘yan amana, abin da nake so shine, so nake a mai blessing, so nake na ga baja-baja a cikin comment section da sunan ɗan wasa Marc-Andre ter Stegen. Visca Barça, Visca Catalonia.